gidan rahoto. Idan masu sauraro ba su manta ba, a baya dai an shigar da Sadiya Haruna kotu kafin sanin abin da ya faru da ita a jiya Litinin 7 ga wata. To, ku biyo ba a cikin wannan channel mai suna gidan rahoto. Sadiya Haruna dai an gurfanar da ita ne a kotu sakamakon wallafa wayannan abubuwa da ta yi a shafinta na Instagram da Facebook. Don haka jiya Litinin 7 ga watan biyu da muke ciki shekara ta 2020 kotu ta ɗaure Sadiya Haruna tsawon watanni ba zan faɗa ba. Ku biyo mu domin jin ƙarashin bayanin. Gidan rahoto. Sadiya Haruna dai kamar yadda ta aikata laifi a baya, to lokaci yayi na girbar kuskurenta bayan makaranta da aka sata ta ringa zuwa islamiyya ba tare da ɗaga kafa ba. Jiya alƙalin kotu ya yanke mata hukuncin ɗaurin wata 6 cif. To don haka masu halayya irin wannan ko kuma waɗanda suke da sha'awar aikatawa, kotu fa tana nan, kuma mu ma da muke sanarwa muna nan. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel tamu mai suna gidan rahoto. Kada ku manta maza da mata, duk wanda wannan shirye-shirye namu na wannan channel yake burge shi, muna buƙatar ya mana comment, liking, share, community. Mun gode. Ku kasance da wannan channel tamu mai suna gidan rahoto.